ya yiwu namiji ya dau bakinsa ko halshinsa ya sha farajin matarsa ko ya tsotse ko ya lasa, haka kuma ya yiwu na mace ta sha azzakarin mijinta, ya yiwu namiji waton ya dau bakinsa ko halshinsa ya lasa farajin wato matarsa. Ku gafarce mu da wannan bayanai sabida bayani ne na ilimi, dole ne mu fito da shi fili mu yi bayani sabida a gamsar da mutane. Ya yiwu namiji ya dau bakinsa ko halshinsa ya sha farajin matarsa ko ya tsotse ko ya lasa, haka kuma ya yiwu na mace ta sha azzakarin mijinta. Wannan shine tambayan. Abin da ke biye a kai shine, tunda musulunci ya yi magana game da ya yiwu namiji ya sha farajin matarsa ko ya lasa ko ya tsosa, ko kuma ita ma ta sha ainihin azzakarin mijinta, sai ya dace bangaren ita matan a bangaren ta sai bata amince ba, ya yiwu a tilasta mata. Ina jin tambayan da ya zo kenan. Na farko, ma'aura guda biyu ya yiwu su ji daɗi da wasanni da gangan jikinsu duk baki daya, wato namiji ya shafi ko'ina jikin matarsa, na mace kuma ta shafi ko'ina a jikin mijinta. Wannan ya yiwu. Bayan Allah, wannan tambaya ku mai da hankali sosai, kuma ku ba da hankalinku da kwakwalwa sosai. Namiji yana da damar ya shafi ko'ina a jikin matarsa, na mace tana da damar ta shafi ko'ina a jikin mijinta, domin alkur'ani ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su mata tufafi ne gare ku, ku kuma tufafi ne gare su. alkur'ani ya sake cewa nisa'ukum harsun lakum fatu harsakum anna shitum, wato su matayenku gonakanku ne, kuma ku zo ma gonakanku ta inda kuka ga dama. To karkashin wannan akwai al'amari guda biyu, ka ba da hankali sosai, don wasu muna da dogon ƙiya, in an yi magana sai je juya magana. Akwai bukatan a lura da abubuwa guda biyu. Abu na farko, nisantan duk abin da nassi ya yi magana a kai, dole ne mutum ya nisanci wannan. Kaga matarka gonanka ne, kai ma gonan matanka ne, za ku garwaye da juna, ku shafi juna, ku yi duk abin da kuke bukata ta, amma dole ne kuma a nisanci dukkanin wani abin da nassi ya zo ya yi bayani game da haramcin wannan abin. Sai mu waiwayi abubuwa guda biyu kan wannan. Zuwa da na mace ko zuwa ma mace a duburanta, wannan kabiratu min al-kaba'ir. Ai kaga an ce a yi shafe a zo mata da inda aka ga dama, to sai musulunci ya fidda wannan a cikin umum. Wannan kuma nau'i ne daga cikin luwati. Kaga wannan ya fita a cikin shafe da wasannin da abubuwa da aka ce ya yi a yi. Sa'an nan abu na biyu, zuwa mamace a farajinta ma a lokacin da take haila, ko kuma lokacin da wato take cikin jinin biki, domin alkur'ani ya ce fatazilun nisa fil mahid zuwa karshen aya. Wannan shine abu na farko da ya kamata a lura. Ta haka nassi ta yi bayani ko ina daga cikin jikin matarka ko ina daga cikin jikin mijinki ana iya a yi shafe, a yi wasanni ko ina da ko ina, sai dai wanga wulare da musulunci alkur'ani ya yi nassi akan haramcin shi,
wannan shine abin lura na farko. Abin lura na biyu, wato namiji ya tsotsi farajin matarsa ko na mace ta tsotsi farajin mijinta, wato azzakarin mijinta, babu wani nassi sahihi ingantacce da ya tabbata a wurin haramcin shi. Mu lura sosai. Namiji ya tsotse farajin matarsa ko ya lasa farajin matarsa da bakinsa da halshe, babu nassi ko kwaya dai da ya haramta wannan. Amma lura, ban kare magana ba. Haka kuma na mace ta sosi azzakarin mijinta, babu wani nassi ko kwaya ɗaya da yake ya haramta wannan, ko daga alkur'ani ko daga hadisi. Amma yin haka amrun mustaqdar, al'amari ne da ke cike da ƙazanta sosai, al'ada ne da ke cike da ƙazanta. Shi sa abin da ya fi kamata, ya fi dacewa, shine a guji aikata wannan. Abin da ya kamata, ya fi dacewa a guji wannan, amma babu nassi da ya haramta. Ai bayan Allah na fahimta ko? Manan abin da ya kamata, ya fi dacewa, ya fi kyautatuwa a nisanci aikata haka da wannan maganan da zan gaya muku guda uku. Saboda halshe, malumma suka ce da ita ake karanta alkur'an, da ita ake zikiri, da ita ake addu'o'i, to ya fi dacewa a kiyaye ta daga barin bigirin da boli ke hutar fitowa ko kuma maziyi ko wadiyi da wayansunsu. Kaga dai ba haramta ba, amma ya fi kamata a kiyaye, saboda inda za a dora halshe din nan akwai sauran boli, balma wurin boli ke yawan fita, sannan maziyi, sannan da wadiyi duk gaba dai nan suke fita. Abu na biyu, ya kamata, ba haramun ba, ya kamata, saboda mu musulmi an hore mu da nisantan dukkanin abin da ya kama da kazanta ko kazanta. Domin ka dubi alkur'ani ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Duk sarkaka Allah ya halalta mana, amma abubuwa kazantattu Allah ya haramta mana. Da haka lokacin da mutum zai dau halshinsa ko bakinsa ya sa farajin matarsa, akwai abubuwa da za su iya fitowa wanda mafi wuyan abu ne a iya asari su fitowa. Ko gafarce ni kan wannan, saboda ita najasa daga wannan wurin, ko daga bangaren namiji ko daga bangaren na mace, ya iya fito kuma ya cuɗanya da ainihin miyau da ke bakin mai shi, ko namiji ko na mace. Ta haka ire-iren wayannan najasa, waton abun kazanta ne. Shi sa yana da kyau, shi sa ina son hankali ya je kai sosai, saboda ilimi amana ne. Yana da kyau, ya fi cancanta, ya fi kuma dacewa a nisanci, amma ba haramun ba ne, don ba nassi akan haramtar da shi. Sannan yana da kyau nan kuma akwai wani wujiha na uku. A lokacin da mutum zai sa bakin shi a wannan wuraren nan, baki da zai doki ya yi wannan sumbatun nan, wani lokaci za a iya a samu kazanta, ko ku gafarce ni, wani doyi ko wani wari, wanda wannan ma yakan iya zamo sababiyan matsala a cikin zukatan ɗayan ko namiji ko na mace. Ya ji wani doyi haka,
yakan kawo wani kyama ko wani kiyayya daban wanda an gina ne asali kan soyayya, amma yakan kuma zama dalili na kuma wani kiyayya wani lokaci kan wani doyi ko wani abin da ya fito musamman. Ina tsammanin mutane duniya gaba da kuna sauraren mu kan wannan. Shi sa a nan game da namiji ya tsotsi farajin matarsa ko na mace ta tsotsi azzakarin mijinta ba haramun ba ne, amma abin da ya fi dacewa nisantan haka. Sai dai akwai wani jan hankali guda game da shi namiji ya tsotsi farajin wato matarsa. Namiji shi ya tsotsi farajin matarsa, wannan hukunci an fidda shi daga cikin hukuncin da yake ya haɗe tsakanin namiji da na mace duk baki da mana wannan hukunci ne daban, shi ya fita daban. Na jin bayan Allah suna sauraren mu ko? Namiji shi ya tsotsi farajin matarsa, wannan akwai nassin da ke iya haramtar da shi, ba yana haramtar da zatin yin haka bane kamar yadda muka fada a farko, saboda farajin mace doktoci sun tabbatar ana iya a samu wasu aljarathim. Wannan aljarathim ko kuma wayannan ƙwayoyin idan sun kai ma mutum a baka ko kuma ya hadiye zuwa makogoro ko ya kai ga ciki, yana iya zamo dalilin tucar da shi wanda abin ya shiga bakinsa har kuma ya hadiye. Da haka shi musulunci ya yi hukunci da duk abin da zai zamo tuca ga mutum a rayuwarsa, wannan abin haramun ne. Bayan Allah kuma yi da hankali sosai ta ɓangaren shi namiji ya tsotsi farajin matarsa, zatin yin haka babu nassi sarihi da ya haramta, amma ko yin haka yakan sa wasu germs da ke cikin farajin ta kai mahalshi ga baka, ya zamo dalilin tucar da wannan mijin ta musamman. To alqur'ani kuma ta ce mana wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima. Alqur'ani ta sake cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku mika kawunan ku zuwa ga halaka. To shi yasa in zaka rajjaha wannan magana duk gaba dai sai ka ce ya yiwu ita na mace ta sose azzakarin namiji, abinda dai ya fi kamata ka ta yi, amma ya yiwu a shar'ance don ba abin da ya haramta. Bangaren namiji kuma ya tsose farajin matarsa, wato ya tsose farajin mace, ya yiwu a shar'ance a addinance, amma cikin farajin kuma akan samu wasu germs, wasu jarasim, wasu kwayoyi. Dalilin wannan kwayoyin ne kawai, domin kwayoyin in sun kai ma namijin a jiki zai zamo tuca gare shi. Dalilin wannan ne kuma kawai sai musulunci ya haramta wannan bangare kaɗai, domin alkur'ani ya ce wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima, wallahu ta'ala alam. A wurin tilastawa sai namiji ya tilasta ma matarsa sai dai dole sai ta tsotse, wannan amurin ne mustaqdar wa mustakhbas. Watakila yin haka ma yakan kawo mata watan ko kyama ko wani abubuwa. Shi sa rajihin al'amari a nan, in dai ta iya to ta aikata, in ta iya ta aikata, in wannan bai zamo mata wani abu a cikin zuci to ta aikata, tun da dama abin ba haramu ba ne. Ta amma watakila tana cikin matan da ke jin ƙazantan wannan al'amari, to in ya zamo haka da shi kuma namijin ya lamunce mata, ya fi mata kan wannan. Amma in za ta iya ta yi to kuma ta yi, wannan ba haramun ba ne. Idan ita kuma ta tilasta mai dole sai shi ma ya mata fa. Shi nashi bangaren akwai nassin da ya haramta sabida dalilin ƙwayoyin da ke cikin wannan faraji.
sai kada su ɗauki wannan bangaren tun da sun ji wannan sai an riga ya samu wani wuri ya fake sai shi ta tilasta mata to kai ma ka duba saboda addini amana ne, kuma kamar yadda muka faɗa kada ka bari mutum ya aikata wani abin da zai saura cikin zuciyar shi, zauna cikin zuciyarsa na waton ki da kyama da abubuwa. Shi yasa akwai